Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokacin. Insha Allah a yau zan nuna muku yadda za ka yi downloading na PS Code sannan ka yi installing ɗin shi akan kwamfutanka. Da farko za ka shiga cikin browser ka kamar yadda nake cikin browser. In ka shiga cikin browser ka sai ka rubuta VS Code editor download, wannan kenan wannan rubutu. Bayan ka rubuta zai kawo ka nan, yana kawo ka nan wajen sai ka yi clicking akan link na farko da zai kawo maka. In ka yi clicking zai kawo ka nan wajen. Idan ya kawo ka nan wajen, idan wannan kwamfutan ka Windows ne sai ka yi clicking akan Windows ka yi downloading. Idan Ubuntu ne ka yi clicking akan wannan. Idan Mac ne ka yi clicking akan wannan. So ni already ina da VS Code ɗin, sabida haka ba zan yi clicking akan Windows in yi downloading ɗin shi ba. Yanzu kawai kai da baka da shi, wato bayan ka yi downloading na VS Code, so zan nuna muku yadda za ka yi installing ɗin shi akan kwamfutan. So ana ganin inda nake nunawa da arrow nan wajen, inda dot guda uku ɗin nan. So wajen idan ka zo ka taɓa wajen, kamar haka sai kawo ma nan wajen. Yana kawo ka nan wajen sai ka yi clicking akan download. Yawwa, bayan ta nuna maka wannan interface ɗin, so sai ka nemo VS Code naka inda yake sai ka yi installing ɗin shi. Ni already ina da shi, na jima da downloading, so ni nawa ba zan gan shi a sama ba. Kai da baka da shi ka yi downloading sabo za ka gan shi a sama. So nawa yana can ƙasa, zan je in duba shi, zan je in yi installing ɗin shi a ƙasa. Ga shi nan a nan. Sai ka taɓa kan open file, sai ka ɗan jira na ɗan lokaci. So zai kawo ka nan wajen, sai ka zo ka taɓa I accept the agreement, sai ka yi next, sai ka zo ka yi create a desktop. Duk nan wajen ka yi wannan nasu, ka yi marking ɗinsu, sai ka yi next, ka yi install. Yawwa, sai ka yi launch. Kana taɓa launch zai buɗe maka application ɗin. Yana kan buɗe mana application ɗin. Yawwa, yanzu application installing akan kwamfuta. Yanzu wannan shine interface na VS Code. So a darasin mu na gaba kuma zan nuna muku yadda za ku yi coding da VS Code da kuma Notepad. Insha Allah mun samu mun yi downloading VS Code namu successfully, mun yi installing nashi successfully. Yanzu abin da ya rage shine ta yaya ake samun Notepad a cikin kwamfuta. Yadda za a yi shine yanzu zan nuna muku yadda ake a samo shi. Yawwa, da farko za a zo search bar namu nan kenan. Idan aka zo search bar namu sai a rubuta Notepad, NOTEPAD. Yawwa, ga Notepad namu, sai ka yi double click. Kana yin double click zai buɗe maka kamar haka. Yanzu ga shi Notepad namu muna kallo. So wannan Notepad ɗin shi ma text editor ne. Za ka rubuta code naka, ka yi saving ɗin shi, sannan ka yi running ɗin shi a browser ka ga result. So insha Allah a bidiyon mu na gaba
za mu nuna muku yadda ake yin coding a cikin notepad da kuma a cikin VS Code. So a nan muke cewa sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba.